Mutanen yankin sabuwar Kofar Gayan da ke birnin Zaria sun bayyana cewa suna cikin halin firgici da ɗimauta sakamakon farmakin da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa suka kai musu a ƙarshen mako, lamarin da ya sanadiyar sace mutane da dama. Daga cikin waɗanda 'yan fashin suka sace har da wani magidanci da iyalansa waɗanda har yanzu suna hannun 'yan bindigar, sun yi masa dukan tsiya abin da ya sa suka bar shi jina-jina a dokar daji. Yanzu haka yana kwance cikin mawuyacin hali, ga abin da wani dan uwansa ya shaida min. Mu kadai muka san halin da muke ciki a yanzu, ba za mu iya faɗin ainihin abin da ke tare da mu kadai muka san halin da muke ciki kawai. Saboda a ce maka a cikin gida akalla akwai 'yan mata kamar guda kusan biyu da suke hannunsu da matan aure guda ɗaya, sannan akwai samari guda biyu guda uku a hannunsu cikin gida ɗaya. Ai ka san akwai tashin hankali a al'amarin. To kaga shi ne gidan ya kubuta da matan shi guda ɗaya, a yanzu shida suna hannunsu. Shi ya aka iya kubuta da matar tasa? Shi ne ya fara sarewa a tafiya, saboda sun yi tafiya mai nisa da su, inda in ka auna daga Kofar Gayan an taka a ƙasa ga duka, suna tafi suna dukan su ne har ya shiri ya faɗi yanda ba za su ka fahimci ba zai iya tafiya ba, sai suka bar shi a cikin jeji, suka kora sauran suna ci gaba da tafiya da su, suna tafiya da su. Matan da aka ɗan raƙi wani ƙauye, Allah ya bata sa'a ita ma ta zame daga cikin su ta shige wani ƙauye ta gudu wani gida, ta samu mafaka sai ta ce musu ko mijinta yana nan a cikin daji. Kai aka shiga sanar da mutanen eriyan ƙauyeku nan da nan aka bazu a daji wajen nemo shi, aka zo da shi akan mashin a ɗinki, shi ne muka ɗauko shi muka wuce da shi asibiti. Shi kuwa wannan mutumin da ya kubuce bayan an ɗauko shi daga cikin gidansa a yankin na sabuwar Kofar Gayan ya ce wannan ba shine karan farko da 'yan bindigar ke shiga unguwar ba. Tsakani da Allah wannan shine karo na biyu da aka zo aka yi garkuwa da mutane. Watannin baya an zo an ɗauki wata mata da ita da 'yanta ba su sake su ba sai da aka biya kuɗin fansa. To wannan shine kidnapping dai shine karo na biyu wanda suka zo akan shi. Maganan tsaro babu. ASP Muhammad Jalige shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ya tabbatar min da aukuwar wannan lamari. Sun dai ɗauki mutum 8 a wannan yanki, kuma da samun wannan rahoto mun baza jami'an tsaronmu lungu da sako na wannan yanki domin su tabbatar da cewa an kwato waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su da kuma samun nasara a kama wanda suka aikata wannan aiki. Yanzu wani hali ake ciki a wannan yanki, kasancewar mutane sun ce suna cikin fargaba da tsoro haka? Mun sa jami'an tsaro, kuma a halin da ake ciki yanzu kowa yana gudanar da al'amuran shi kamar yadda ya kamata. Muna ƙara jaddadawa mutane da ƙarfafa musu gwiwa na cewa in Allah ya yarda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da kuma sauran jami'an tsaro suna nan suna iya ƙoƙarin su domin su tabbatar da cewa an zauna lafiya kuma an dakile wannan matsaloli na tsaro da suke damu. Dan uwan mutumin da aka sacewa mutum 6 daga cikin mutum 8 ɗin ya ce tsakanin ƙauyukan Gwada da Ɗinki da kuma unguwar Sarkin Noma cikin ƙaramar hukumar Igabi suka samu ɗan uwansu cikin wani mummunan yanayi. Lamarin tsaro a yankin na Zaria na ci gaba da ta'azzara, ko a ranar Juma'a da ta gabata ma sai da masu garkuwa da mutanen suka saci ɗalibai da malamai a kwalejin fasaha ta Nuhu Bamalli Polytechnic. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.